Iya ko ɗan na rago. Iya in ba nama ba na ci. Dan nabi. Iya yunwa za ta kashe ɗanki ko? Kai maye. Ko ƙanzo. Amma in ba nama ba na ci. Kai, tubi da Allah. Ba ka san nan gidan mata aure na karka shigo haka ba. Ko ɗan na rago. Kai, me haka da Allah? Ka ba Allah. Kai, ta. Iya ko me sanyi ne? Haka ake rayuwa. Mukansa. Kawai ka zo ka da mutane kawai shi. Allah ya biya wa ka. Wai wannan ne an kira da za a bada abinci yana mu irin wannan maganar ne. Wai ga baya da kai kowa. Kai maye. Ba yi wa ke ji ba. Wallahi yau ka tsallan kwado ka roba shi. Roba ka ja muni.